Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin daga masarautunmu, wanda muka yi tattaki zuwa masarautar jihar Kano don ganin abubuwan da suke faruwa. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi. To, sunana Muktar Ibrahim Dabo. An haife ni a nan garin Kano. Na yi makarantu da dama. Na fara da primary school da Federal Government College Kano, New Bayero University a Kano, sannan na tafi ƙasar Ingila, University of Manchester Management karatu. Na fara aiki a Kano State Polytechnic a shekarar 1995, wanda har zuwa yau ina wannan makaranta. Na fara koyarwa daga aji a lecturer. Na yi mukamai da dama ta wannan ɓangaren. Da bayan na zama darakta a ƙaramin Aladi, a yau kuma ni ne magatakarda wato rijistra na wannan makaranta. Yau Juma'a 18 ga wata da martaba sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi ya naɗa ni a matsayin sarautar Kano. Ranka ya daɗe, wani irin jin daɗi kake ciki a daidai wannan lokaci da ka samu wannan sarauta, na duba da yadda shekara da shekaru kamar yadda mai martaba yake jawabi an manta da wasu ɓangarori ba a taɓa su ba, kuma gashi a daidai wannan lokaci kai Allah ya zaɓe ka a cikin wannan abu. To, wannan abu ne wanda kalmomi ba su faɗa su. Kalmomi ba su faɗa su ba, sai dai kawai su gaba da godiya ga Allah, su ma kawai martaba su gaba da godiya da yi masa addu'a. Tarihi ya nuna shi shugaban wannan jiha tamu, shugaban wannan gida namu, ɗan Buran Haruna, duk da sarauta da ‘ya'ya da jikoki, babu wanda Allah ya zaɓa zai ji shi sai a yau, tsawon shekara kusan 90 da wani abu ne da faɗa. Saboda haka da can ka ce akwai wata kalma da aka faɗa ta jin daɗi, babu a cikin zuci kawai, musamman da yadda aka iya Kwatanta ba. Kawai dai da faɗa godiya za a yi ga Allah wata ji ɗauki sarki, shi kawai martaba sarki a cikin da masa addu'a. Allah kare shi, Allah kare shi da dukkan abin, dukkan abubuwan alheri da ya ke da niyyar aiwatar a wannan masarauta da wannan jiha tamu da ƙasa ma baki ɗaya. Allah ba shi da aiwatarwa. Hakika daga wannan sarautu da aka yi yau, mutane za su iya fuskantar wani sabon tarihi da yake so ya buɗe. Gidan Malam Ibrahim Dabo, sarkin Malam Ibrahim Dabo, shi ne tushen sarauta Kano a yau. Ya fara a matsayin kamar bishiya ce wadda take ta yaɗuwa, take ta yin reshe. Tsawon lokaci abin sai karkace zama kamar akan reshe ɗaya, wanda a yau cikin ikon Allah da martaba sarki ya fara ƙoƙarin mai da gidan kan ainihin bishiyar, yadda kowa, dukkan wanda yake da wani haƙƙi ko nasaba a gidan, yana ƙoƙarin jawo kowa da kowa da a samu cikakken haɗin kai, a sami kulawa ta yadda za a taimaka wa juna, ɗan uwa su junansu, kuma a raya
Ranka yadda wani kira za ka yi da sauran al'umma 'yan uwa waɗanda Allah bai sa sun samu irin wannan Allah bai sa sun samu wannan abu ba, wani kira za ka yi da su? To, shi irin wannan abu sarauta da dukkan ma wani mukami ba kowa bane Allah yake bawa. Wanda Allah ya bawa za su ƙoƙari su rubuta duka wanda ba sa ciki. Su kuma wanda Allah bai ba su yawa ba, su yi haƙuri su yi biyayya ga wanda Allah ya bawa. Wannan shi ne maslaha, shi ne zaman lafiya, shi ne zumunci. To a duk wanda Allah bai sa a yanzu ya shiga ba, to kada ya fita rai. Ganin abin da ya faru a yau, mu nan gida gidan Ɗanbura Haruna mun shekara 90 da wani abu. Akwai gidan da suka shekara 160 da wani abu. To haka idan yau baka samu ba, a gobe Za ka iya sa. za ka iya samu. Ya ci gaba da haƙuri, ci gaba da biyayya, Allah ubangiji kuma ya sa su dace. Abin da wani fata za ka yi na ƙarshe ranka yadda? Fatanka na ƙarshe da al'umma waɗanda suka zo wannan taya ka murna da 'yan uwa da abokan arziki. Yan uwa da abokan arziki godiya za mu musu. Hakika yau an nuna mana zumunci, an nuna mana ƙauna. Yan uwa daga birni da ƙauye har da wasu jihohi duk sun zo don taya mu wannan alheri ya samu. Allah ya saka kowa da alheri, Allah mai da kowa gida lafiya. Sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin daga masarautunmu, wanda muka yi tattaki zuwa gidan Fadakin Kano, wanda za mu tattauna da mahaifiyarsa don ta gaya mana irin farin cikin da take ciki a daidai wannan lokaci. Hajiya, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanki da ɗan takaitaccen tarihi. Sunana Zainab Muktar Sarkin Bai. Na'am. Ni ne na kuma an haife ni a Najeriya. Shekara ta 74. 74. Shekara ta 74. Hajiya, a daidai wannan lokaci wani irin farin ciki kike ji? Farin cikin da nake ba zai kwatantu ba. Sai dai fata na Allah ya ji kan mahaifinsa. Amin da Allah ya yi ba zai gani ba. Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya haƙuri. Kuma Allah ya sa ya yi halinsa. Amin. Allah ya taya shi riƙo. Amin da Allah ya riƙo da hannunsa. Amin da Allah ya kare shi daga sharrin maki. Amin dan Allah. Abin da zan faɗa kenan. To alhamdulillah. Allah bai za mu so mu ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah cikin sarki sai ga da mutum wata da shugaban Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farko sunana Bello Maji Ɗanbura, kuma an haife ni a Kokorawa. Na yi karatu na babban primary school, daga nan na tafi zuwa babban secondary school, daga nan na tafi shekarar secondary school, daga nan na halarci CAS HND, daga nan na samu koma primary education wanda na yi tafi kuma ni ma'aikaci ne kuma harkokin properties. To a daidai wannan lokaci da ake naɗin sarautar Fadakin Kano, ko za mu san menene alaƙarka da Fadakin Kano? To daidai wannan lokaci wani irin farin ciki kuke ji da jin daɗi a daidai wannan naɗin sarauta da aka yi? Alhamdulillah, muna cikin farin ciki dukan sauran yan uwa duka maza da mata. Muna cikin farin ciki da Allah. Alhamdulillah, mun gode Allah, ya yi kyau. Mun gode Allah. Alhamdulillah, mun gode Allah da